jikinki ta fito half naked. Wallahi wannan abin da yawancin mata kuke yi, wallahi Allah kuwa ba wai kuna yi ma kanku daraja bane ba sai kin yi haka kafin namiji. Wallahi kina yin haka ina faɗa miki babu namijin da na kirki ne da zai zo ya same ki ya ce wai yana son ki da aure, sai dai ya ce yana son ki da iskanci. Haka suke mazan nan yawanci. Duk saurayin da ya zo ya biyo ki wai don kin fitar da surar jikinki a waje, to wallahi tallahi ba auren ki zai yi ba, wallahi ba auren ki zai yi ba. Duk saurayin da ya ce wai sai budurwa ta bayyana jikinta a waje kafin wai ita nan a nan gurin ya gama ta aure, ƙarya yake shi ma, kawai da yana yaudaran zuciyar shi ne. Domin duk iskancin namiji zaki ji yana cewa ya Allah, Allah ka bani mace ta gari, Allah ka bani mace ta gari, nutsatsiya, 'yan gidan manyan mutane. So ya kamata dan Allah a kiyaye mata.